danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan kayan rijista kenan na wannan sabon platform, gashi nan zaka ga akwai YouTube icon, akwai gashi, akwai na Facebook, akwai na TikTok. To sai ka zaɓi ɗaya daga ciki ka shiga. Misali ni na shiga, bari ka gani, na shiga na Facebook. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Sai ka danna shi, sai ka shiga. Za ka yi receiving. Za ka yi receiving guda 5. To ni na riga na yi. Sai ka koma baya tab ka gani. Sai ya kawo ka nan kenan ka danna open link kowanne ɗaya bayan ɗaya za ka yi. Misali ka danna open link zan danna. To ke na YouTube ne ma na ɗauka. By advertising on YouTube, I catch the eye of my ideal customers at the right time. I can connect with someone like Corey, who's passionate about watching food videos. Sharp. Sai ka danna wannan alama wajen hoton nan. Sai ka danna nan kenan. Sai ka ɗauko hoton. Sai ka yi submitting. Naga ya wuce, to haka za ka yi kowanne. Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.